Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, sunana Aminu Jetam, mai waƙar Bura Uba. Na san wasu sun san waƙar. Yau na zo duniya ne, zan gaya wa duniya cewa na tuba, na gane abin da nake ba abu bane mai kyau. Na koma ga Allah, na daina waƙoƙin banza da nake yi, saboda billahi allazi la ilaha illa huwa mutuwa ake yi. Na rantse da Allah, idan na mutu ana kunna wannan waƙoƙin, to ko cin aljanna a hannun ubana yake an buda ni ta wuta. Na rantse da Allah jama'a, na tuba. Astaghfirullah wa atuba ilayka ya Allah. Jama'a, in kuka sake jin waƙa ta fito, billahi allazi kasida ce. Ashe he ya da barna muke a ƙasa ba mu sani ba. Muna ta lalata ƴaƴan mutane, muna ta abu ana tsinuwa. Mu ban kaga mutum na son waƙan mu ma dan iska ne ashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah na gode ma da ka an karar da ni tun ban mutu ba. Yanzu da na mutu sai a kunna waƙar Bura Uba. Mun take yan Bura Uba, kutuma Bura Uba. Amma ko da mala'iku sun ci Bura Uba na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko a kunnu. In kin yadda mun haɗe ni da ke sai na ci a billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a a sama addu'a. Ni Aminu Jetam mai waƙan Bura Uba a da, na ce na daina waƙa kowace iri in ba yaban Annabi Muhammadu ba ce. Ko nawa za a ban, kuma insha Allah the next video na da zai fito za ku ga babu wannan gashin. Zan aske shi, na gaji. Allah, ina roƙonka da kyawawan sunayenka, Allah dan sama dan ƙasa, Allah dan soyayyarka da Muhammadin Rasulullahi, Allah ka yafe min duk waƙoƙin ɓarnan da nayi. Allah dan sirrin da ka sa a cikin ayatul kursiyu, Allah ka yafe min. Jama'a billahi lazi na tuba. Kan ma canja sana'a, wallahi canja sana'a zan yi. Ashe waƙan nan da muke duk haramun ce? Ko da ke akwai waƙe na addinin musulunci babu kiɗa, amma duk abin da za a sa ganga a ciki an ce ta haramta. Allah ya fi mana dan darajar Annabi Muhammadu.